azumi a addinin islama dai yakan fara ne daga ketowar alfajir zuwa faduwar rana da ke alamanta shigar dare ba tare da yin la'akari da bambance-bambancen yanayi wajen tsayi da gajartar yini ba. To sai dai musulmin da ke zaune a ƙasashe irin su Sweden da Finland da Iceland waɗanda kwata-kwata ba a yin dare a cikinsu ko kuma rana takan ɗan fito na 'yan awoyi kana ta faɗi. Musulmai a waɗannan ƙasashen na fuskantar matsalin sanin yadda za su yi azuminsu da ma sanin takamaiman lokutan sallah, lamarin da ya sanya cibiyar binciken addinin Islama ta Al-Azhar da ke nan Masar. Sheikh Usama Al-Rufa'i, memba a kwamitin ba da fatawa na cibiyar, ya ce waɗanda ke zaune a yankunan da kwata-kwata rana ba ta faɗuwa ko dai su yi koyi da mazauna birnin Makka da ke zama alƙiblar musulmi ta duniya ko kuma su yi koyi da ƙasashe makwabtansu da suke kusa da su a nahiya guda. Su kuwa waɗanda rana kan fito ta awa 3 ko 2 a cikin ƙasashensu kafin ta faɗi, to ba su da wani zaɓi kan banda bin umarni na yin dogon azumin da ya kai kimanin awoyi 20 ko sama da haka, sai dai kawai za su samu ƙarin lada mai tarin yawa albarkacin wahalar dogon yunwa da ƙishirar da suka ɗanɗana. Sheikh Ahmad Oraifi ya bayyana hujjojin da malama suka dogara a kansu kan fitar da wannan fatawar. Ya ce malama na dogara ne da hadisin kan yadda zamani zai jirkita a yayin da dujal ya bayyana, yadda shekara za ta zama tamkar wata guda, wata kuma zai zama tamkar sati, sati kuma tamkar kwana guda. Da sahabbai suka tambaye shi kan yadda za su dinga gudanar da ibadarsu a cikin wannan jirkitattun yanayin, lama ya umarce su da su dinga kimanta lokuta. Dr. Ahmad Al-Azhari ya bayyana yadda za a dinga kimanta lokutan yin azumi a irin waɗannan ƙasashen. Ya zama sun raba awa 24, su kamar awa 8 sun sa shi a matsayin za su yi sahur, za su yi buɗe baki a cikin waɗannan awoyin. To sai dai a hannu guda Sheikh Sa'adul Hilali, wani ƙwararre kan ra'ayoyi mabambanta na malaman Islama a jami'ar ta Al-Azhar, na ganin cewa akwai wani zaɓi da shine na hudu. Ko dai su sha ruwa a duk kuma lokacin da suka samu damar ficewa daga waɗannan yankunan nasu su ramuwa, ko kuma su ciyarwa ba tare da sun yi azumi ba. Ra'ayi na ƙarshe kuma shine ba za su yi ko ɗaya daga cikin waɗannan zaɓukan biyu ba, domin umarnin yin azumin da aka saukar bai shafe su ba. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.